Jami'ar Northwest a nan Kano za ta karrama marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da digirin girmamawa bisa irin gudunmawar da ya bayar wajen bunƙasa jami'ar lokacin da yana raye. Shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa shi ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Premier Radio. Ga ƙarin bayanin rahoton wakilinmu Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Shugaban jami'ar ta Northwest da ke nan Kano Farfesa Muktar Atiku Kurawa ya ce kafin yanke wannan mataki sai da majalisar zartarwa ta jami'ar ta amince domin a bada digirin na girmamawa ga marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bisa irin kokari da kuma jajircewa da yi a lokacin da yana raye wajen bunƙasa jami'ar. Farfesa Muktar Atiku Kurawa ya ce marigayi Alhaji Alhassan Ɗantata na daga cikin mutanen da tarihin jami'ar ta Northwest ba zai cika ba matukar ba a sanya irin gudunmawar da suka bayar ba. Waɗanda suka haɗar da gine-gine da kuma ayyukan tallafawa karatu. Akwai marigayi Alhaji Aminu Ɗantata wanda kowa ya sani ya daɗe yana tallafawa al'umma annabi. Mu kanmu a nan jami'ar ya samar mana da wani katafaren gini wanda ya bace a bawa ɗalibai mata wanda su saka samu daga lecture zuwa lecture suna huta wato female student common room wanda an kammala shi kuma an yi mana handin over a makarantar nan mun fara amfani da shi mun ga cewa shi ma ya dace a bashi girin girmamawa ta wannan jami'a. Alhamdulillah ita ma ta amince da bawa Alhaji Aminu Ɗantata ta marigayi a digirin girmama wadda ke posthumous award za a bashi insha Allah. Baya ga marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, jami'ar ta Northwest za ta bada digirin na girmamawa ga wasu muhimman mutane a nan Kano wanda suka haɗar da tsohon gwamnan Kano injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda shine ma ya kafa jami'ar a zamanin mulkinsa da kuma Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata da ma ƙarin wasu mutane guda biyu waɗanda yanzu haka suke kan sadaukar da dukiyoyinsu domin samar da ayyukan ci gaba a cikin wannan jami'a. Na farko su injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso wanda shi ne ya samar da wannan jami'a shekara ta 2012. Akwai Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata ta mata ɗaya daga cikin mutanen da suka tallafa wannan jami'a. Akwai Alhaji Aliyu Sa'idu Bebeji wanda ke da Aliko Oil wanda in kuka shigo daga hannun hagu jami'an nan za ku wani katafaren masallacin Juma'a. Gefen masallacin kuma da ke waje za ku wata katuwar makaranta wadda ake ginawa wanda wannan Alhaji Aliyu Sa'idu Bebeji shine gina wannan jami'a wannan katafarin structures. Daga ƙarshe akwai Alhaji Adamu Haya Mai Kifi wanda shi ma ya daɗe yana taimakawa al'umma ne mutane 5 wanda insha Allah lokacin bikin yaya ɗaliban nan za a ba su digirin girmamawa wannan jami'a. Wannan digiri na girmamawa da jami'ar ta Northwest za ta bayar zai zo ne a ranar Asabar mai zuwa 26 ga watan Yulin 2025 wanda a ranar ne jami'ar ta Northwest za ta gudanar da babban taron yaye ɗalibai waɗanda suka kammala jami'ar daga shekara ta 2018 zuwa ta 2024. Jami'ar da ta fara da tsangayoyin ilimi ƙasa da 5 a shekarar 2012 a yanzu haka ta bunƙasa inda take da tsangayoyin ilimi guda 9 yayin da na 10 ke gab da kammala. Kamar yadda shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa ya tabbatar mana. Kamar da na faɗa a lokacin da zo akwai tsangoyoyi guda 5 da muke da su a wannan jami'a kuma Allah cikin ikonsa yanzu an ƙara samar da wasu guda 5 din kuma muna sa ran insha Allah za a amince ta ma a samar da wannan tsangaya ta Communication and Media Studies insha Allah. Kawai yanzu shekaru 13 kenan da kafa jami'ar ta Northwest wanda daga bisani ta koma jami'ar Yusuf Mai Tamasili a zamanin mulkin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduji wanda a shekarar da ta gabata gwamnan Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf ya maida mata sunanta na asali wato Northwest University kuma wannan shine karo na biyu da jami'ar za ta gudanar da babban taron yayi ɗalibai da suka kammala jami'ar a wannan tsawon shekaru.